Tsohon shugaban mulkin soja a Najeriya, Janar Ibrahim Babangida Badamasi, ya bayyana goyon bayansa ne yayin wata ganawa da ya da wasu magoya bayan mataimakin shugaban kasar a inuwar kungiyar tafiyar Osinbajo. Ya ce ya san Osinbajo sosai a matsayin mutumin kirki, wanda ya amince da dorewar Najeriya a matsayinta na tsintsiya ɗaya da kuma iya jagorancin sa. Saboda haka ya buƙaci da ya tsaya tsayin daka ya nemi takarar shugabancin Najeriya a babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2023, domin kuwa ƙasar na buƙatar mutanen kirki irinsa. I know the Vice President very well. He is a good man. Ya ce, na san mataimakin shugaban ƙasar nan da kyau, mutumin kirki ne, mutumin da ya yi imani da Najeriya, wanda jama'a za su iya sauraron sa ya zaburar da su, kuma yana da kyawawan manufa ga ƙasar. A wani bangaren, dan majalisar tarayya kana tsohon mataimaki na musamman ga Osinbajo, Honorable Hasisu Kawo, ya yaba da kalaman tsohon shugaban. A matsayin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wanda suke kaunan Najeriya kuma suka sadaukar da rayuwarsu akan ci gaba da gina Najeriya. Ire-iren su irin su shi shugaban kasar mu na yanzu Janar Muhammadu Buhari da kuma Janar Obasanjo, Janar Abdulsalami Abubakar da dai sauransu wanda suka yi yaƙi domin Najeriya ta dunkule a matsayin ƙasa ɗaya. Duk lokacin da suka yi kalamai na yabo ko kuma suka ga potentials akan wani abu ne na a yaba musu, duba da irin ayyuka na musamman wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya dauko na ci gaba. Ayyuka ne da wa'ansu sinin da shekara 3 wa'ansu nan da shekara 4 za a karasa ayyuka, irin titin dogo, irin da titina, harkar wutar lantarki. So abu ne da ake bukatar mutum da yake da experience, mutum masani. In aka duba shi mataimakin shugaban kasa Professor Yemi Osinbajo, duk wannan ayyuka da muke magana da shi aka fara a matsayinsa na chairman National Economic Council, wanda abubuwa da yawa da wannan gwamnati shugaban kasa Muhammadu Buhari aka yi da shi aka yi. Cewar masanin siyasa a Najeriya Honorable Sa'idu Gombe, cancanta ya kamata yanzu a duba, ba wai bambance-bambance da ke tsakanin jam'iyyu ko ubangida ba. Kuma mataimakin shugaban kasar Farfesa Yemi Osinbajo mutum ne da ke da ilimi na tafiyar da mulki, musamman idan aka yi la'akari da cewa duk lokacin da shugaban kasa ke tafiye-tafiye shi ke tafiyar da harkokin kasar. Duk da cewa tsarin da jam'iyyar APC ta daura kasa a kai, magana ta gaskiya kusan duka an samu kasawa da irin gudanarwar da suka yi. 'Yan ƙasa kamar su za su yanke ma kansu hukunci, watakila ba lalle bane ma ita jam'iyyar APC ta sake maimaita shugabanci a zaɓe mai zuwa. Wannan shine abin da hasashen masu hasashe yake bayarwa. La'alla ana iya sake dawo da jam'iyyar PDP ta dawo akan madafun iko, amma dai idan ka kalli tsari irin na ita jam'iyyar APC, shi yana da ƙwarewa kuma yana da karsashi wajen iya gudanar da shugabanci fiye da mai gidansa. Sai dai duk da mataimakin shugaban ƙasar bai bayyana aniyarsa na tsayawa takarar zaɓe ba, amma tuni wasu ƙungiyoyi daga sassan Najeriya suka fara masa kamfe da zummar ganin ya shiga takarar da za a yi domin neman shugabancin ƙasar. Kuma wannan aniyar tasu ta yi karo da ta jagoran APC Bola Ahmed Tinubu, kuma tsohon mai gidan Osinbajo a siyasance, wanda dukkan halamu suka nuna cewa shi ma yana da ra'ayin tsayawa takarar zaben shugabancin ƙasar mai zuwa. Abin jira a gani dai shine waye 'yan Najeriya za su zaɓa, yayin da ya rage shekara ɗaya da 'yan watanni shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka daga kan kujerar mulkin ƙasar. Shamsiyya Hamza Ibrahim, muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.